Me naga dukkin bikin daga hankalinki ne? Gaskiya ba na jin daɗin wannan tafiyar da za ka yi, ni ji nake kawar in bi kam tafta. Wanda abinki kin san tafiyar nan dole ta zama mun da ni ma ba zan tafi ba amma kwanan nan zan dawo. To shi kenan naji, amma in Allah da ni na maka alƙawari ba zan kula ko a matsayin saurayi na ba wanda zai saurara har sai ka dawo. Kuma na yi ki alƙawari. Na yi alƙawari. Shi kenan na gode sai ka dawo. Ai na nuna mata hotonka tana ganin ka tace gaskiya ka yi mata. Gaskiya na ji daɗi sosai. Kai. Wani ai ban yi musultawa ba. Hello? Sweetheart, dan girman Allah. Yanzu za ka zo? To shi kenan sai ka zo. Okay, sai ka zo. Kaji, saurayina da nima wanda nake masifan so a cikin zuciyata shi ma ya ce mun gashi nan yana so. Gaskiya ina taya ki kwa murna sosai da zuwan nashi. Na gode sosai. Amma alaikum. Kawata ya gani. Lafiya lau. Na ganta mata su. Oh, shi ne wanda kika nuna mun hoton shi ko? Ka haɗu fa. Ai tana nuna mun hoton ka na ci a ba a magana gayin ya iya wanka. Ai ni ka san menene? Ai da na ga mai tarin gashi kawai tafiya yake da inna lillahi wa inna a tana gani kawai shi kenan. Assalamu alaikum assalam. Barka. Alhamdulillah. Allah Fatima fa. Fatima ta shiga gida. Kai ne kuka yi waya yanzu? Okay, to tana cikin za ta fito. Yawwa mai sweetheart. Kaga wanda nake baka labari. Wannan saurayin kawata ce, wurin ta yazo. Shi yasa ma yanzu na tafi bara na hada ku. Ai bayan kin shiga ma muka gaisa da ka zuwa shi. Allah sarki. Bara ma in ta kira ta zo da. Wannan shine sweetheart ina. Ya dai? Tafiya ke da? Me ya kaka nan gurin? Wallahi kin gani aka samu. Dakata. Wai, magana dama. ban zamana. Ka ce mun ka zo gurin kawata kawai. Wannan tsinannen mayaudari ne yanzu ya gama cewa idan ba ni ba zan iya rayuwa. In ba ni ba mutuwa za ka yi amma shine na kanka kofar gidan su kawata? Eh? Mayaudarin soyayya maciya mana. To Allah ya kama kai dubin ka. Ke ma ai mayaudari da ce ki yanzu nan naji an ci wannan gunki yazo. Na ji. Ai ni yau na fara kai kuma daga gani ka rade kana yi haka ne kawata? Ka rade kana zuwa gurin kawata yau asirin kai to nayi sabon saurayi. Me za ka gaya mun ne ni kuma? Kana da magana da ka gaya mu a bakin ka? Ai ba ka da ita. Mai yaudari ni yanzu nayi sabon saurayi watakila na mara dace ni da shi ya rike na amana da gaskiya ba zai yaudara ba. Ato. Yanzu dama kullun ashe yaudara ta kake yi? Kullun ashe yaudara ce kake mu kullun. Ka daina magana ƙasa. Kinga da. Gaskiya ni ma ba zan iya wannan cakwakiyar ba. Don wata ran ni ma kamar haka zan tsinci kaina. Don haka ni dai yanzu ka watsa mun ga sa ido. Saboda kai fa na rabu da shi yanzu kana sai ku je ku ta yaudara ku. Shikenan yanzu ke mayaudari ya ce ke ni ma mayaudari ne. Kawai mu dora daga inda muka tsaya. Naji. Kai ne dai amma babban mayaudari dai ko kuwa? Ke kuma ba kawo arziki bace wallahi da kulli a ƙasa. Ke dai wallahi ba kawo mutunci bace ba wallahi na. Kin yi munafurcin ki dai ya koma kanki ba. Kin ga rabu da ita.